muna ƙara jaddada godiyanmu da addu'anmu ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga shi kwamishina na information. Muna miƙa godiyarmu ga kwamanda na NPA da na civil defense da na wato 'yan vigilante da hisba da makamantansu waɗanda suka ba da kuma wannan cin wannan nasara. Dukan ku Allah ya sani. Sannan na biyu nasiha ce. Ya ku matasa, kuna ji na? Ku ne ke cikin al'umma, ku ne wurin al'umma, kuna da iyaye, kuna da kanne, kuna da dangi na wajen uwa da wajen kuna da abokai, kuna ma da yaya wanda suke da wuri a cikin wanda ba su kawo ko zan samu wannan insha Allah ya ba ku komai. Abin da nake kira gare ku daga jawaban da kuka yi mun fahimci mahimman abubuwa guda uku. Na farko shi ne an tuba. An tuba. To Allah ta'ala ya ce ya ayyuha allazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. يجب يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. Allah yana son tuba in kana kuskure kana ba daidai ba ka ake maka wa'azi ka tuba to Allah zai karɓi tubanka amma me Allah ya ce wa shurutut tawbati wasara wa shurutut tawbati annadamu ala ma fata والنية ألا يعود إلى ذنب فيما بقي عليه من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها ولا يحب له أن يؤخر التوبة ولا يقول حتى يهديني الله إنه من علامة الشمال ولمس البصيرة والخذلان ولمس البصيرة أنتم malamai ne wannan shi ne gaba ya da ne ce an tuba a yi nadama